kafci, nishaɗantarwa, zafafan gulma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu hukumar Hizba ta kama mutum 78 a Kano kan zargin halartar bikin auren jinsi. Hukumar Hizba a Kano ta kama mutum 78 maza da mata bisa zargin za su yi auren jinsi. An kama su ne a unguwar Nasarawa GRA a wani gida da ake kira White House. Yanzu haka mutanen da aka kama suna hannun hukumar Hizba. A cikin gidan an samu tarin kwaroron roba, sai dai matasan sun musanta zargin da ake yi musu na za su yi auren jinsi ko kuma suna halartar bikin, inda suka ce taron ranar zagayowar haihuwar ɗaya daga cikinsu suke yi. Gaskiya wannan abin ba ta mana daɗi ba. Allah ka sare mu, ka sare yan uwan maza da mata daga irin wannan mummunan ta'asa da matasa ke yi. Auren jinsi ya zama bala'i. Wa iyazu billah. Media Mind TV, zafafan gulma.